wani da bushe sakacin su kama presidente osiyaka abokin abubuwan da ya kara su shi halin ya sauka wai wa ya da isuwar soja wai kada da kwado kake nufi kenan wai kai bai da kwado kake nufi kenan wallahi ne a fiye da idan bai da kwado kake zuwa ba shi ne so wallahi so ya dawo wallahi so ya dawo